hannunsa ɗaya akan kirjinta, hannunsa ɗaya akan kwankwasonta. Ta je ta yi mishi girki ne sai hakan ya faru. Ga yadda abun yake, matan nan ta ce ta daɗe tana neman aikin gida. A lokacin ta haɗu da wanda ya gaya mata ai ogan shi yana neman mai dafa abinci. Ta roke shi don Allah ya haɗa ta da ogansa. Sai ya ce to ba damuwa, ki zo irin karfe 8 na dare, a lokacin ogana ya dawo gida kafin nan ya yi wanka ya fita hakan nan. Matan nan ta ji daɗi da mai gidan shi ya zo, ogansa ɗin ya zo, sai ya gaya masa wata mata ta zo neman aiki. Ogan ya ce ka gaya mata ta zo, ya ce yanzu nan ma za ta zo. Suna maganan nan sai ogan shi ya shiga gida. Bayan da ya shiga cikin gida sai ga matan ta zo. Mutumin ya ce masa ogansa yana ciki, ta je ta dafa abinci. Tana shiga kawai yadda ogan ya zuba mata ido, ta san cewa wannan da kyar za a kare lafiya. Hakan nan sai ogan ya ce ke kike neman aiki? Ta ce ya tambaye ta me zame kika iya. Ta gaya mishi ga abubuwan da ta iya. Sai ya ce mata to shikenan, za ki mini aiki, za ki goge mini gida, ki share banɗaki, komai ki gyara, ki dafa mini abinci, sannan kuma za ki dinga taimakona. A lokacin ne bata gane me yake nufi da za ta taimaka masa ba. Sai ya ce to yanzu ma za a iya a fara, yanzu ina so ki zauna a gidan nan, kina da yara ne? Ta ce ba ta da kowa daga ita sai ita. Ya ce to shikenan, daga yau kin fara aiki yanzu kenan, ki shiga kicin ki dafa abinci, sannan idan kika shiga akwai wani ɗaki ta gefen can, shine ya zama ɗakin ki, daga yau a wurin za ki dinga zama. Matan nan ta ji daɗi, tana ganin ta samu gida babba, gashi ci da sha da zama a yanzu ba abun da ya dame ta. Ta ce gobe za ta je ta ɗauko kayan suturanta da suke gidan da take, dama ta roka ne take zama da wa'yancan, shi yasa ta nemi abun da za ta yi ta samu kuɗin kanta. Mutumin nan ya ce ba damuwa. Ta shiga kicin ta fara dafa abinci. Tana dafa abincin kawai sai ta je aka sa hannu ɗaya a kirjinta, hannu ɗaya a kan kwankwasonta. Me za ta gani? Me tana juyewa ta duba ko waye ne, kawai sai ta ga fiskanta da fiskan ogan da ya ɗauke ta aiki yana nan dab da dab, domin ya sai dab a bayanta ne. Numfashin shi yana shan numfashinta. Haka tana kallon sa kawai. Da ta juya za ta yi mishi magana, ya juya yana kallon ta har cikin ido. Ta kasa yi masa magana. Ta ce sai ta ji jikinta ya yi sanyi. Sai ta ce masa oga ina dafa abinci ne. Sai ya ce mata ai na zo in taya ki dafa abinci ne. Sai ta ce ka taya ni dafa abinci kuma ya za a yi kana matsayin oga ka taya ni dafa abinci? Ya ce a yanzu a gidan nan komai tare za mu dinga yi, kin gani kaɗai nake zama a gidan nan, tun da kin zo yanzu za ki dinga taimaka mini, komai muna yi tare. Sai ta ce to, sai ya mata maganan da ya bada dariya. Sai ta yi dariya, amma bai cire hannunsa inda suke kwankwasanta da kirjinta ba. A lokacin sai ya sake sa hannunta akan wuyanta. Ya ce mata ita ma ta sa hannu akan wuyansa. Ya ce yanzu ta ɗauke sa tamkar wanda ta sani, kamar shekara da shekaru. Za su yi zama a gidan nan lafiya a cikin kwanciyar hankali. Ta gama dafa abincin nan ya ce ta kai dining table su ci. Ta ce su ci tare kuma da oga. Ya ce mata kar ki damu, na ce miki komai tare za mu dinga yi. Sai ta ce ba damuwa. Sai suka je suna cin abincin nan, suna hira, suna dariya, har suna buga hannu. Wannan matan ta ji daɗi a ranta. Ta ce lallai ta samu wurin zama. Bayan ta riga sun gama ci abinci, ta kwashe kwanoni, ta je ta yi wanke-wanke, ta yi wanka za ta kwanta. Sai mutumin nan ya shiga ɗakinta ba sallama. Ya ce mata ya zo su tafi. Ta ce su tafi ina? Ya ce mata ba na gaya miki komai tare za mu dinga yi ba? Sai ta ce masa to yanzu za mu je mu yi bacci a ɗakina. Sai ta ce amma ka ce